Kun san abin da ya sa aka kori Sam Inuwa daga Kannywood? To ku tsaya ku ji wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ku san dalilin da ya sa aka kori Sam Inuwa. Da dama daga cikin 'yan matan Kannywood ana dakatar da su ko kuma a kori su gaba ɗaya saboda dalilai na fitar da tsiraici, zagi ko kuma shigar banza. Amma me yasa daga cikin matan Kannywood ake dakatar da su, mazan kuma ba a fiye dakatarwa ba? Dalilai yana daga ciki shine da rashin aure ko kuma samun followers follower a social media. Musamman 'yan Kannywood ana zargin su da ɓata tarbiyya ko kuma abin da bai dace ba. Misali, Murjanatu Kunya an dakatar da ita daga Kannywood ko kuma social media saboda bayyana da tsiraici da zagi da kuma cin mutunci da take yi. Amma fa mu sani cewa duk fa abin da ka aikata akwai mai rubuta maka lada da kuma zunubi, akwai kuma Allah yana jiran ka a madakata. Duk fa abin da kai za ka girbe shi. Wanda ya aikata alkhairi kansa, wanda ya kuma aikata akasin haka shi ma kansa. Ka aikata ko kuma ka nuna wa mutum hanyar da bai dace ba, shi ma babban zunubi ne, ko kuma ka nuna mutum aikin alheri, shi wannan babban alheri. Duk abin da muka aikata za a ɗauko ranar alkiyama a nuna maka domin ka tabbatar da cewa ta abin da ka aikata abin kiyayewa ne. Ita Sam Inuwa an dakatar da ita saboda ta yi wata shigar banza da bata dace ba, sannan kuma sai ta yaɗa ta a cikin social media, a inda mutane suka dinga cece-kuce a bisa wannan shigar da ta yi. Mun samu wannan labari ne a tashar Gaban Room, a inda ake tambaya ta cewa me yasa aka dakatar da ke a Kannywood. Sai ta kada baki take cewa ta ɗauki wani hoto ne na nata wanda bai dace ba, sannan kuma sai ta yaɗa shi. Sai ta kada baki take cewa wannan rayuwarta ce ta ɗauke shi a gida, ba wai a fim bane ko kuma a wata rayuwa daban. Ko ma menene, yaɗa ɓarna shi ma fa ɓarna ne. Da a ce ta yi shi a cikin gidanta ba wanda ya gani, daga ita sai ita, ba wanda ya isa ya kama ta ko ya zarge ta da abin da bai dace ba. Allah ya sa mu dace.